halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Rabbu Allah ka kagi salati wanda gejinsa bai da iyaka. Ali ka sa da sahabbai har auliya sirri ka sanka. Shurafawa 'ya'yan umma da mu da ku a so babu rabewa. Akan san kuna san duk mai san ku wallahi bai tabewa. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Habibi masoyin Allah wanda Allah yake da sansa. Mai akwai diyawa wallahi babu agunsa. Ni da shi nake tinkawo ban san jini rai a garesa. Allah ka bar mu da san manzo a koda yaushe mai da fasaha. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Ma'aiki ya Rasulullahi kai kadai ne zamun raina. Sitira dukkan masatirta mai gida na abin fahari na. Da kai nake nishadi a koyaushe farin cikin muradin raina. Abba ga sayyida Zahra ma'aiki ya Rasulu da hafiyayye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Shugaban sadaukai annabi wa ya kai ka Rasulullahi. Ba a yi kamar ka ba za a yi ba wallahi ni kuna yo shela. Cikakken sadauki mai kashe kafirai da ya sai fulla. Da bazarka kowa yake samun sukuni kaka ga tagwaye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Assalatu wassalamu alaika garkuwar mu abban Zara. Assalatu wassalamu alaika madubin dubawan ilahu. Assalatu wassalamu alaika jara gaban kauru sayyidul wujudi. Assalatu wassalamu alaika ya Saifullah. Assalatu wassalamu alaika ya Kanzillah. Assalatu wassalamu alaika kakan ahlul baiti. Assalatu wassalamu alaika sirkin sayyidina Ali. An gaishe ka makurar Isa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Fatima ni ina ta fahimta sai da ke za samu ma'aiki. Idaniya na suna da zubar da hawaye yaya za a yi dangi. Ki yarda ki lamince ki daga ni in zarce duk mabiyanki. Zama kawai ni ne number one akan sai ki iya ga biyayye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Sayyidina Ali mazan fama maganin magauta ne dai shi. Ya kauda duk makiyan Allah wanda ba su ko kishi. Dole ne na yo ladabi a gunga alal baiti ni ina yin kishi. Alhassan Hussein wa Zainaba a san kuni nake da maye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Ya Rasulu manzon Allah zuciya da kai ya wadatu. Na ni'imtu ne da wadatar sanka zuciya ta taimun katu. Ina tutiya ina sanka wallahi makiyanka za su waltu. Babu su ko bajin daɗi sai uku batarin a kwaranye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Ya Rasulu ina da sanka zuciya ta ko ba wasu wasi. Dukkan burin masoya sai ladabi su samu kulasisi. Domin da an samu kulasisi a gare ka ba a gasi. Dan isar manzon Allah Allah ka kara mun san safiyayye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar Quraishi biyayye. Sayyidina Rasul mafificin halitta gun Rabbani. Ya fi kowa da kowa kar a yi mun musu 'yan uwa ku jiyo ni. domin cikar asalin kowa ne Al-Mustapha ina ta bayani.
Ya ilahu ka karo mana san ma'aiki ya ringa kwaranye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar kureshe biyayye. Shugaban dukan annabawa mai gida na Habibi Nura. Sayyidul wara dan Abdullahi garkuwar mu'abban Zara. Ya magiza mai bayarwa farhan yana ta kwarara. A zuciyar mu muna ta nishadi, mu da kai muke da damaye. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar kureshe biyayye. Annabawa har da mala'iku duk da kai suke ta gadara. Ina nufin dukansu gaba ɗaya, kaf cikinsu ba shi da tsara. Duk inda za ka ji Allah, annabi na kun ikiwa na lura. Allah da annabi ai wani sirri ne hijabi a sare. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar kureshe biyayye. Abban Fatima ni ina son ka kai min albarma. Ka so ni ka ɗaukaka ni dan ma'asuma. Ka bani ka kara mun dan san da kake wannan na batula. Yan gwani jinjina ne misan guda. Shugaban halitta Muhammadu da haɓar kureshe